Wasu lokacin ramuwa ba ta da amfani akan laifin da aka aikata maka, kai haƙurin shi ya fi alkhairi, tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kai haƙuri zaka samu ladan haƙuri, Allah ma kuma yana son masu haƙuri. Idan aka zo irin wannan fage, ya kamata gwamnati ta rika tsaya ta duba menene maslahar al'umma, me al'umma za su fi amfana da shi, me al'umma za su fi jin daɗi, za su fi alfahari da shi sama da wanda gwamnati take tunanin za ta yi. Yanzu wanda dabul muhimmi magajiri mun gado ya sako mutane a gaba, musamman irin su da ta Abdullahi Umar Ganduje, akan lallai sai an ga laifinsu, sai an shafa musu kashin kare. Yanzu an ce kotun da'ar ma'aikata ta dakatar da shi, kuma ta umarci gwamnatin Kano da ta ɗora shugaba na riƙon ƙwarya. Yanzu din me ka wannan, idan da an tsaya an yi sulhu, ko kuma yanzu da zauna ana wannan binciken kai kuɗin da za a kashe ma a biya lauyoyi, a biya alƙalai, a yi sintirin daga nan zuwa can. Ya kamata a ce an taimaka wa al'umma suna fama da yunwa, al'umma suna fama da fatara, al'umma suna fama da kakanikayi, ana wani zuwa ana bincika Ganduje. Mu me ya riban mun an bincika Ganduje, an gane Ganduje yana da laifi? Mu ba ma goyon bayan a wani binciki Ganduje, a zo a talaka aiki, matasa a basu jari, a basu aikin yi, yan makaranta a ɗauki nauyin su, a tallafawa mata, a bada jari, a empowerment kala gashi nan. Amma an zo an bage da cewa wai sai an gano laifin Ganduje. Shin kai da kake neman laifin Gandujen kai tsarkakakke ne? Kai ma dole kana da abin da in wani ya samu dama zai ce bari mu binciko naka laifin. Ya kamata al'umma mu gane cewa ina muka dosa, ina ne yake mana ciwo. Har kullum wayin ina son wani ba zai taɓa laifi. Wa ya gaya ma? Annabi ne ko masumi ne shi? Annaba ne ba sa laifi, da su da mala'iku, la ya asuna Allah ma amarahum, kuma suna aikata abin da ya umarce su. Su ne mala'iku.